mutumin da ya yi wuni bai karanta wannan addu'a ba, in kana neman asalin wanda ya asara a wunin, to in ka same shi sai ka daura igiya ka kawo. Annabi ya ce man qalaha thalathan idza asbaha wa thalathan idza amsa. In ka faɗi uku gari ya waye kuma uku idan yamma ta yi, ya ce to babu lam yadurruhu shay'un, bai toge ba, babu wanda ya isa ya cutar da kai, dan sihiri, dan tsafi, boka, dan hassada, dan adawa, ko ma wane ne, mutum ne ko aljani ko dabba, da ikon Allah haka za ta barka ko haka zai barka. Kaga kenan babu abin da zai cutar da kai. Shi yasa idan ka riga ka rike Allah, dan sihiri baya baka tsoro, mayaudari baya baka tsoro, dan hassada bai baka tsoro, aljani baya baka tsoro, dan adam baya baka tsoro, don duk wanda Allah ya kare ya karu. Kuma hakikanin kariya ita ce kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kare shi kenan. Allah ya samu wanye lafiya.